Arsenal za su buga wasa da Atletico Madrid Champions League in Allah ya kai mu. Me kake tunani a game da wannan wasa? Gaskiya akwai ƙalubale. Dalilin da ya sa ce maka akwai ƙalubale shine in ka duba head-to-head ɗinmu tsakaninmu da Atletico Madrid. Atletico Madrid sun ci mu a Europa League. Suna da record dai so far a kanmu. Wasa ne duk da cewa a wannan mataki da muke ciki ɗin nan, Arsenal suna da form, suna form. Amma me, Atletico Madrid sun tada wani form ɗin da wanda duk wanda yake kallon wasan Atletico Madrid ya san cewa Atletico Madrid suna ƙoƙari sosai. Kuma duk da cewa Arsenal suna ƙoƙari amma ne a Emirates ne wannan harka sa wannan goal ne kawai. Insha Allah goal ne za mu ci. To yanzu ka ce head to head naku ba kyau. Kamar wasan da kuka buga akwai 1-1, akwai ina ganin 1-0 wanda suka cire ku a Europa League. Kuma yanzu za ku haɗu da su a Champions League wanda wani wasa ne na daban. Kuma shekarun na da yawa yanzu Arsenal suna cikin ɗaya daga cikin club ɗin da ake ganin cewa duk wanda suka kama za su iya bashi kashi. Amma Atletico Madrid su ma ba kan wallasa ne ba. Ya kake ji? Ai za mu duba da previous match ɗinsu ne Atletico. Duk da cewa Arsenal muna form. Gaskiya defense line ɗinmu mifi attacking duk ko ina ka taba Arsenal suna da kyau. Kuma ya ƙara da cewa za mu yi wasa a home. To ko duk aka ce maka Arsenal su yi wasa a Emirates Stadium, akwai atmosphere inna. Akwai abin da ke jinjirin ɗin players wanda dole zai wuya ma kawai mu losing. In dai a gida ne, zai wahala mu losing. Arsenal suna da kyakkyawan tarihi a ƙarƙashin wannan mai horarwa Mikel Arteta. Domin a Champions League da suke bugawa gabaki ɗaya ba su losing wasa ko ɗaya a gida ba a ƙarƙashin shi. Ya kake gani a irin wannan kokarin da yake za ka ba shi wata namba yabo ta musamman? Gaskiya kan Arteta ya yi kokari. Gaskiya a tarihin Arsenal so far dai kan. Ana tafiya can su bacin Champions da muka buga 2006. 2006 da muka lose. Ina ga mu taɓa samu kanmu irin wani lokaci da muka yi abun bajinta kamar na wannan shekaran ba. Kamar na last year da kuma wannan shekaran muna expecting za mu sake maimaita haka din. Insha Allah muna da kyakkyawan zato akan Arteta. Yanzu sakamakon cewa wasannin da kuke bugawa a gida yana da matuƙar muhimmanci musamman a wurin supporters domin suna ƙara ma wannan gidan naku wani gishiri na musamman da dukkanin ɗan adawan ku idan ya shigo ko kuma abokin hamayya kun ya shigo baya jin daɗin buga wasa a wannan gidan. To amma hakan ba zai hana Atletico Madrid su yi wani abu na daban da zai iya ba mutane mamaki ba. Me za ka faɗa game da haka? Ai baka san wani abu ba, aka ce ma gida ne. Kamar yadda abin da na faɗa ma ɗazu akwai atmosphere noise inda muke wannan in dai ka shiga Emirates Stadium to gaskiya mai kwatan ka kan a yanayin da muke ciki da muke tani abin da muka rasa a player ba abin da ba position da muka rasa at least ma kowane position muke da shi muna da bibbile uku. To gaskiya ba zai ma Atletico Madrid daɗi ba a yanayin da ake ciki yanzu nan. Saboda Arsenal suna masu prediction wannan Champions suna tunanin cewa Arsenal su ne akan gaba akan kowace ƙungiya a Europe. Dan ƙwallon da kuka kawo sabo Victor Yogres kowa yana tsammani zai zo ya ɗauki Ingila kamar irin yadda Ele Hala ya zo ya yi wanda shine striker na ɗaya a yanzu a duniya. Amma gashi har yanzu ba mu ga komai a ƙasa ba. Me ya faru? To exactly gaskiya expectation da aka sa a kan shi gaskiya in ka lura yanayin ƙwallon Arsenal yadda suke yi yawanci za ga ƙwallon su ba na attackers ba ne. Ga yawanci wanda suke cin ƙwallo ɗin ba wai number 9 ba ne. Duk da cewa ma last season muka bar wasa da Abat in ka lura ƙwallon shi ma za ga yawancin wingers mifi su suke cin ƙwallo ba wanda ba iya cin ƙwallo. To gaskiya sai ya samu lokaci kafin nan ya iya gane yanayin ƙwallon ƙasa kuma bugu da ƙari kuma ƙwallon England ya bambanta da sauran ƙwallallakin da ake ya bambanta da sauran gasan da ake a duniya. Gasan England daban yake gaskiya. Arsenal daga cikin manyan club ɗin da ake ji da su a nahiyar Turai. Amma har yanzu ba su taɓa kawo kofin ita nahiyar Turai ba, wato Champions League. Kana ganin wannan shekarar za ku iya canza ka? Kamar yadda na faɗa maka,
masu prediction, masu hasashe sun nuna cewa Arsenal tana kan gaba akan wanda ake musu tunanin cewa za su Champions League na shekara har ma Premier League na shekara. In ba su ɗaya ba to lalai za su iya cin ɗaya. Wato dai at least Arsenal za su kawo kofi a wannan shekara insha Allahu, haka muke sa rai in Allah ya yarda. Yanzu a zaɓin ka idan da za a ce ka zaɓa Champions League ko Premier League. Duk ɗan Arsenal ya fi son ya ga ya ci Champions League. Me yasa? Sabida haka abin da ake mana gori a kai kenan, Arsenal ba su taɓa cin UEFA Champions League ba. Amma shekara kusan 10 kenan rabon ku da ɗaga kofin gida wato Premier League. Kana ganin hakan ba wata damuwa ba ce a wurin ku? Hakan wata damuwa ne in ka lura da cewa wannan abin mun daɗe mun ci, akwai wasu team ɗin nan muna ga wanda suke top 5 a England wanda mun fi su yawan wannan kofin. Kaga wannan ba zai zamanto abin damuwa bane. In ka cire Liverpool, ka cire Manchester United, next na san za ka kira Arsenal. Ko ba gaskiya ba, wannan kofin da ake cewa ba mu ci ba Champions League, UEFA Champions League shine duk wani ɗan burin ɗan Arsenal a ce ya ci wannan kofin tun da aka creating UEFA Champions League. Ba wai mu ci European Champion bane. Mun ci European Champion, amma Europa League, Europa Champions League shine wa ba ci ba. 'Yan ƙwallon ku suna yawan zuwa injury. Kuma gashi za ku buga wasanni masu ƙarfi a Champions League. In kun buga da Atletico Madrid, akwai Bayern Munich, su ma duka za ku buga wasa da su. Wa wannan injury da yake samun 'yan ƙwallon, wai me yake faruwa ne? Ko dai daga masu koyarwar ne? To ka san there is a lot of akwai matuttuka wanda yake damun fitness ɗin players. Yanzu kana gani ana fara league, an je gida, an dawo league, an je gida, an sake dawo league. Kuma there is a lot of competition, ana competition ne sosai wanda in ba kana da players ne wanda suke da benci, yanzu kamar yanzu Arsenal, in ma ka je injury ba ma tunaninka, saboda me muna tunanin akwai replacement ne wanda ko da ka fita akwai wanda zai iya maye gurbinka. Saboda me yace haka? Yanzu kaga muna da player kamar Maduke yana injury, muna da Odegaard yana injury, muna da Kai Havertz yana injury, amma kaga ba mu damu ba. Kuma muna kawo players mu suna kawo mana result. Wayi defenders in bayan mu yanzu suka je injury, ba ma tunanin wani kaso ne a wurin mu, saboda me mun kawo backup ɗinsu. Akwai wanda za su iya replacement ɗinsu a kowane gefe. Me yasa waɗannan manyan 'yan ƙwallon da ka lissafo suna kwance ba su da lafiya amma ba ku damu ba? Hakan saboda ba su da muhimmanci a team ɗin ne a halin yanzu, ko kuma a'a dai saboda kuna da 'yan ƙwallon da za su iya buga makamancin abin da suke bugawa? Kamar yadda na faɗa maka, muna da 'yan ƙwallo wanda za su buga fiye da abin da za su iya bugawa. Dalilin in kana son ka ci shi gasan Premier League, in dai har kana son ka ci gasan Premier, ya kamata a ce kana da players inda in babu wannan ba za ka yi tunanin cewa a'a babu wannan ba za ni iya ƙwallo ba. Kai tunanin in babu wannan akwai wanda ya fi shi. Yanzu kamar yadda ake competition, Martinelli, Trossard suna competition tsakanin su da su. Dan ana tunanin in babu ɗaya daga cikin su za a iya yin ƙwallo, ba za a iya ƙwallo kuma an samu nakasu. A ta ma wanda muke tunanin Saka, in ba shi Arsenal, 'yan Arsenal suka ce no problem. Saboda me akwai replacement ɗin shi. Eze zai buga wurin shi, Maduke zai buga wurin shi. Ga wani sabon yaro wai shi Mazdumal, shi ma zai iya buga wurin shi. Don haka in ka je ma injinin Arsenal ba mu da problem. Kana ganin har Arsenal ta yi ƙarfin da za a ce in ba Saka ba matsala? Gaskiya Arsenal ta kai level ɗin da babu Saka babu matsala. Saboda mun buga wasa a season nan babu Saka kuma mun yi nasara. To mu dawo kan wasan Atletico Madrid. Kana ganin za ku iya cin wannan wasan? For sure gaskiya za mu ci. Za mu ci wasan Atletico Madrid, za a buga ƙwallo. Mun dai Spain, muna da record akan Spain na Spain teams. Muna da record akan Spain team. Ina da duk England babu team inda suke da record akan Spain team kamar Arsenal. Amma a Spanish su Atletico Madrid an cire su fa daga cikin waɗanda kuke da tarihi mai kyau a kansu. Kana ganin cewa hakan ba kalubale ba ne? To in ka lura kwata-kwata matuttukan da muka buga against the Atletico Madrid ba masu yawa bane. Compared to matuttukan muka yi da kamar su Sevilla, su Atletico Bilbao, Villarreal, Real Madrid, Barcelona, kamar dukansu wannan na lissafa maka yawan matches da muka yi tsakaninmu da su ya fi wanda muka yi tsakaninmu da Atletico Madrid. To yanzu me hasashenka abin da zai faru tsakaninku da Atletico Madrid? Nawa da nawa za ku iya ci? At least kaga za mu iya ba wannan da ba zai shiga zirɗinmu, za mu yi 3-0. 3-0 shine hasashen ka. 3-0 za mu ci Atletico Madrid, saboda me
Dalili bayan da za ka yi ka ɗaga defenders ɗinmu ka je ka ci ƙwallo. Yanzu wani record muke son mu kafa a England. Muke son mu kafa record a England da wanda suka fi aka fi ƙarancin cin su ƙwallo a season. Ina ga za mu zo mu breaking Chelsea. Haka muke tunanin wannan record ɗin. To Allah ya bada sa'a. Amin ya rabbi ya samawat.